Sunana Hauwa'u kuma a Nasarawa nake. Ɗana ne. Sunan shi Yakubu Abdullahi. Shi ba ɗan ta'adda ba ne. Shi dai ma'abocin soja ne, yana son sojan matuƙa yana so fa. Tunda har sau uku ma ya yi abin nan ɗin sojan, Allah bai sa an dace ba. To kullum sha'awar sojan yake, ko yaro ne ƙanƙani yana son ya gan shi da kayan soja. Shi ba ɗan ta'adda ba ne, shi dai kawai dai yana son abin ne shi ya sa ya saka ɗin. Kuma abin ya haɗu da tsautsayi. Gaskiya magana dai ba a kama shi da komai ba. Ko lokacin da farko da suka kama shi, ba su kama shi da komai ba, jakarsa ce kawai a gaban shi. Ina kira ga jami'an tsaro su taimake mu a kan shi. Su mai sassauci a kan adalcin shari'ar da za a mishi. Show of Media, gidan labarai.